crying, my sister. Wallahi Tela sai mun je mun kulle kai tun da kake ina ka taba gani an yi dinki da breast cup guda daya, ina ka taba gani mace da nono guda daya in ba wulakanci ba. Arewa Mike, Eid Mubarak. Double hair breast, ta hada ta saka su guri guda kawai teknolojiya. Ta yi hakuri ta yanke da yanwai family planning, ko da idan ta ji da ya gani. Jiyan da na ke dariya kaman jaka, te muna siyar da nono. Amma wannan tailo yana da basira, abun da ya gani da shi yayi amfani. Wanda ya rasa abun cewa ya mun like. Don't cry my sis, justice for English bless. Duk masu nono da ya su zo nan. Babu technology ai wannan dinkin. Matsalar masu zuwa wajen Tela kenan. Ba su sakin jikinsu ya yaga komi. Wallahi yanzu haka ina gidan Tela. Tun safe karfe tara ko ruwa ban sha ba. Wallahi ki godai wa Allah tun da an miki ma. Abarta kawai da man kwaila ce. Allah ya sa da yamma ya cika wallahi. Telan baya jin Hausa, abinda ya gani a jikinta ya yi gata shapeless. Haba Tela, rigar ku biyu yayiwa, kai bari da yayi ta daya. I can't stop laughing, oh. This Tela, she's not trying for your sister family planning. Aboki na turanci, wannan yaro andan air wallahi. Please, whose brother is this? Westaki nuna masa gabadaya, Saita nuna masa daya. No vex brother, best brother ever. Wallahi kudaure shida niskane. You know thank God say you get dress clothes where you fit manage it. What about us? We online vendor never send our clothing co. Okay, I ain't got Danis can Tela. If you are not in Nigeria, you missed enjoyment. Now I need gefene babu no. Tatura dayan mana chicken daya. Nifa inni nene mayamin wanandin kinsa ina che kutumarubansa wallahi. My sister sorry ki yanke dayan Tela yalura. One breast saifi miki kyaune. Kinga kinza maturu da gangare. You will love it. Wait till I tender fire you. Gaskiya dai double hair breast. Yanzu da sai da ya buda ya cikin biyu. Ko hakura da kayan ko kuma a yanke bungu da daya. Allah tubaka da wannan sharin ya same ni. My sister, stop crying. You will double your breast, my sister. Wannan ai wulakanci ne. You keep her do her family planning with this cloth. Ta yaya za ta duba nan kawai fa kasa. Tela thunder fire you.